Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon namu. A bidiyon namu ne zamu kawo muku yadda in Allah ya da idan ka bi wannan hanya da zamu kawo zaka samu kuɗi mai dama a cikin wannan a platform ne kuma na Najeriya wanda ba a buƙatan ka saka ko sisin ka, kawai abin da ake buƙata kawai ka shiga ka yi aiki. Aikin da zaka yi kuma ya haɗa ga zaka iya zuwa mutum yana buƙata ka mai subscribing channel ɗin shi na YouTube sai ka yi ya biya ka, ko kuma yana buƙata ka mai like a bidiyon shi zaka iya biya ka, ko kuma yana bukata ka mai like a page shi na Facebook ko ka following din shi sai ka yi mai wannan aiki ya biya ka. Sannan kuma wannan aiki ya danganci dai ayyuka daban-daban, ko kuma wani ya dan buɗe group na WhatsApp yana so a ringa ganin mutane, to idan ka shiga zaka yi wannan aiki sai ya biya ka. Wato ba dai na cika ku da surutu ba, ya kamata na fara wannan aiki. Wato shi dai kamar yadda na muku bayani, wannan aikin abin da ake bukata a cikin shi kawai aikin ka ne wanda zaka yi, wanda wannan bidiyo ya kamata ma a ce kuɗi mutum zai biya ya koya, to amma kuma gashi nan yau a free a YouTube. Abinda kawai nake bukata a wajen ku kawai ku danna min like domin nuna min karin gwiwa, sannan kuma ku shiga ku yi register ta referral link dina, yadda in Allah ya da wannan ni ma zan dan amfana da wani abu a cikin shi. Kawai abinda nake bukata kenan, ba tare da cika ku da surutu ba, ya kamata mu je sai mu fara yin wannan bidiyo domin kowa ya ga yadda yake da yadda abubuwan yake. Sannan kuma idan kuna so akwai wanda zan kawo muku da kuka ga yadda wannan ayyuka yake, wanda ma site ne wanda muka biya kuɗi muka koya, insha Allah za mu kawo shi a kyauta. Amma idan har kuna buƙatar wannan abu kawai ku shiga a comment sai ku rubuta mun kuna so, insha Allah ni kuma idan har na ga mutane da dama suna so wanda yadda aka kalli wannan zan kawo wancan da yadda zaka yi shi daki da yadda zaka yi har ka zo a cire kuɗi da komai wanda kuma aikin in kai shi dola zaka samu. Ba tare da na cika ku da surutu ba, kawai mu fara wannan bidiyo insha Allah. Wato kamar yadda na muku bayani, idan kuka danna cikin wato wannan link din da nuka aje muku shi a description zai kawo waje kaman haka. Wato nan wajen zai bar ku yi register wannan din ne, ga nan wajen first name sai ku danna first name haka gashi nan sai ku rubuta. Misali zaka rubuta sunanka a nan wajen sai ka rubuta, misali idan sunanka Ibrahim ne sai ka rubuta Ibrahim a nan wajen haka Ibrahim. Last name ɗinka misali idan Musa ne sai ka rubuta Musa, misali kenan. Da username kuma kai ne zaka zaɓi username wanda kake ganin zai yi, misali kamar ka rubuta Iro Moses misali, ya sunan da kake ganin kai zaka yi amfani da shi na username ɗinka. To nan wajen ga gender, mace ne ko namiji za ta yi amfani da shi, idan mace ne sai ta yi, idan namiji ne to nan wajen zaka zo wurin sai ka danna referral. Wato referral ɗinka da zai kasance email ɗinka da zai kasance, misali bari na rubuta wannan email ɗina ne amma dai bari na saka shi saboda dai misali a gani. Gashi ne idan ka saka email ɗinka sai ka zo nan wajen ga password sai ka creating password sai ka ƙara creating wani password ɗin. Wato password ɗin da dai za ka yi creating ya zama na password ne mai ma'ana. To ni tun da dai ba amfani zan yi da wannan ba, misali na saka wannan, gashi ni ban ma san me na saka ba. Sai ka zo nan wajen gashi ni ban ma san me ba, bari na saka wanda na sani, bari na saka 2022 haka kawai. Idan na yi haka insha Allah shi kenan yayi. Sai na zo nan wajen ma sai na ƙara sakawa abinda na saka. Yawa gashi nan yanzu misali kamar inda na danna wannan, ina danna zuwa nan wajen gashi nan creating mountain amount is highly prohibited waye wajen kawai. To nan wajen haka ne saboda dama misali ba kowa bane zai gane yadda zai yi. Wato wannan shine idan ka yaka zaka yi sign up, kan da zai sign up tun da dama na riga na bude. Amma yanzu wannan dai gashi nan kawai yanzu kana zuwa idan kai sign up shikenan zai shigar da kai waje kamar haka. Bari na gwada yin login da information dina na gaskiya, za ku ga inda zai shigar da ku. Yanzu wato information dina na gaskiya nan wajen bari na rubuta shi. Kashi nan kamar yadda kuke gani na yi sign in, bari ya buɗe mu gani.
to wai wannan inda na sa bai yi daidai ba. Abin da yasa za ku ganin yayi baki ba wai haka bidiyo na yake haka, account wannan din nawa yake browser ne na saka shi a dark mode yadda zan rika amfani da shi wurin da ƙara rubuta username sai na saka password na manta ma wannan din ne, don na ƙara gwadawa na ƙarshe mu gani in bai ba sai na je na shiga ta ɗayan browser kamar yadda kuke gani gashi nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani nan na sakawa bari na ƙara yin na ƙarshe wannan kawai. Idan na ga bai ba sai na je can, idan na je can to zai bani daman na yi. To bai ba, bar kawai na je na shiga ta Chrome. Kun gani gashi nan yanzu nan wajen, idan ka shigo nan wajen abin da za ka yi, aikin da ya kamata ka yi sai ka zo nan wajen ka taba nan wajen. Idan ka taba wannan digo guda 3 sai ka zo nan wajen, ga shi nan wajen an sa dashboard, ga na kasan profile zaka je. Idan baka gama profile ɗinka zaka je ka bude ga nan wajen available post. To idan ka zo nan available job idan ka zo nan available job kawai zaka shiga kaman haka, kuma yadda kuke gani gashi nan wajen yana yi. To zaka zo nan wajen kawai ka duba abin da kake so. Yanzu misali wannan telegram channel ake so ka following, gashi na ana neman mutum 200, gashi mutum 120 ne suka yi. To abin da zaka yi misali idan ka ga zaka following na telegram sai ka zo nan wajen. Idan ka zo sai kawai kai haka work is expected, gashi nan zaka yi joining wannan. Misali idan na haka sai na taba telegram, gashi nan kawai gashi nan kun ga yanzu ya kawo ne nan wajen zan yi join, gashi na yi join. To yanzu zan koma sai na ga sauran abin da suka sani, sai na ce if you are already on this channel and rejoin and on this link, please stay at least a week before leaving. Suka ce require proof, abin da suke so proof you are joined, wato ka musu proving cewa kai ka faɗi wani, ka saka wani abu wanda zai saka ce kai. To misali ne yanzu kaga zan iya ɗauko wannan kamar wannan a matsayin screenshot, tunda dai sun sani kun gani wannan application din wannan telegram din babu wanda yake yi musu wato wannan wani posting, iya su suke yin abin su. Misali zan iya zuwa sai na yi screenshot din wannan waje kamar yadda kuke gani. Bari na yi screenshot. Yau gashi yanzu na je na yi screenshot din wannan abin. Na san yanzu idan na nuna musu wannan sun san cewa na group din su ne. Yanzu kawai abin da zan yi sai na koma can wajen, kawai yanzu zan yi haka sai na zo ga nan wajen sun ce choose file, kawai zan zo nan. Idan rubutu ne zaka zo nan wajen, idan rubutu zaka yi musu. Misali yanzu nan zan bar na gwada duba abu. Misali zan rubuta profile name dina ne ko wannan username, da ma sai na rubuta shi ba, kawai bari na saka musu hoton. Misali idan dai suna na zan saka kun ga Umar Ismail Muhammad, ga ina gaba ba su da username su telegram. To amma bari yanzu dai idan na zo kawai nan wajen, idan suna misali zan rubuta, idan ka wani abu ne wanda zaka rubuta suna zaka rubuta a nan, idan sun ce ka rubuta suna ne. Amma wannan da yake hoto suka ce na saka, ko yanzu zan danna nan wajen sai na yi haka, sai na je na ɗauko wannan hoton da na saka musu, da na ɗauko a wajen tunda na yi screenshot ne. To kun ga yanzu wannan ga hoton a nan wajen screenshot, ga hoton nan kun ga shine nan wajen na saka. Idan zan ƙara saka wani ne wanda za su iya ganewa, bari mu gani na gwada komawa wannan ɗin. Gashi nan misali zan iya zuwa nan, zan iya ɗauko. Yau gashi na zo na ɗau hoton wannan waje. To bari na koma can telegram a cikin naira waka ɗina, wato ga nan wajen zan iya zuwa sai na ƙara yin haka.
sai na zo nan wajen, sai na yi haka, sai na ƙara zuwa nan wajen, sai na yi haka. To sun san dai sunan abinsu kamar yadda kuke gani gashi nan na saka wannan. To kawai zan saka haka, yanzu ya rage nasu su za su yi review ɗin shi, idan suka yi review za su gano cewa na yi. To in ya so in ma wannan ne sai su bani kuɗi na. Kun ga yanzu misali na riga na yi wannan, to sai na fita. Idan na fita a cikin wannan sai na ƙara zuwa na binciko wani job ɗin. A misali yanzu gashi nan ga wannan ma Telegram ne, ga wannan kuma YouTube, ana so a yi subscribing ɗin YouTube. Ko yanzu zan zo nan wajen sai na shiga nan suka ce nan wakawu unsubscribe after getting paid will suspended from Naira Waka for 30 days. Kamar dai yadda suka faɗa, idan kai musu subscribing ka je kai baka yi subscribing ba za su wannan. Gashi wannan abubuwan da suka ce ka yi za ka karanta sai ka zo ka yi, saboda kar bidiyon ya yi tsayi zan bar ku a nan wajen. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo muna roƙo cewa ku yi mana like, sannan wanda bai yi subscribing wannan channel ba kamar yadda muka roƙa da farko ya yi subscribing. Kamar yadda muka faɗa muku akwai wani shiri wanda zai zo a nan gaba wanda za mu gabatar da shi, wanda shi ma kusan irin wa'annan ne amma wannan kuma dala ake samu. Idan kuna goyon bayan mu yi wannan, a ƙasa kawai za ku shiga ku rubuta mana kuna goyon baya, insha Allah za mu kawo shi nan ba da jimawa ba idan muka ga yadda abin ku yake. Muna godiya da bibiyan wannan channel namu, sannan kuma ku danna mana kamar yadda muka buƙata, wanda bai yi subscribe ba yayi, ko ku manta dai ku mana like. Mun gode. Wannan shine zai kasance ƙarshen wannan bidiyon namu. Idan wannan bidiyo ya burge ka, muna roƙo da ka danna mana like, sannan kuma muna roƙo da wanda bai mana subscribe bai daure ya danna mana subscribe, sannan ya mana ƙarin gwiwa. Kuma kamar yadda muka alƙawarin Allah ya, idan har muka kuna buƙata za mu kawo muku bidiyo akan yadda za ku yi ku samu wannan irin wannan aiki, amma wanda za ku ringa samun dala. Amma sai mun ga yadda yanayin karɓan wannan da aka yi, idan mun ga mutane da dama sun karɓa kuma ana amfani da shi, to insha Allah mu kuma za mu sako shi. Muna godiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani bidiyo.